Isra'ila a yanzu. Al'umma sun daɗe da sanin cewa duk sanda musulmai suke a wani guri akan iya samun zalunci na wasu al'umma su farmake su, musamman idan hukumar ƙasa azzaluma ce takan iya zaluntar musulmai kamar yadda yake faruwa a ƙasar Isra'ila a yanzu. An daɗe da sani cewa idan har aka kashe wani musulmi ba abin da hakan yake janyowa sai bala'i, kamar yadda Allah bai barin bashi idan aka tsikari musulmai in ya ga dama ya kyale, in aka tsikara da yawa ya sako bala'i. Kamar yadda ya faɗa a cikin suratul Isra'i kan tattaunawar da annabi Musa da Fir'auna suke yi, daga ƙarshe Fir'auna yake cewa wa inni la'azunuka ya Musa masahuran, shi kuma annabi Musa ya ce masa wa inni la'azunuka ya Fir'aunu masabura. A takaice sai Fir'auna fa arada an yastafizzahuma min al-ardi fa aghraqnahu wa man ma'ahu jami'a, sai niyan ya fauce su daga kan ƙasa. Wannan shine asalin dalilin da abin da yake faruwa a ƙasar Isra'ila, wanda ake ƙoƙarin kisan musulmai a kowane hali. Ni dai abin da nake cewa idan an samu wata annoba to a tuna fa wannan shine dalili, domin Allah bai barin bashi. Ko corona da kake gani wanda ta faru a ƙasar Sin yana da alaƙa da dalilin da yasa aka yi ta cin mutuncin musulmai a ƙasar China, aka yi ta kashe su, aka yi ta wulakanta su, aka hana su sallah, aka yi komai. Kuma duk hukumomi da suke da duk wasu shugabannin ƙasa da suke da yancin su yi magana a saurare su ba su yi ba. Haka ya zanyo da bala'in yanzu sai ya fallatsa ko ina, har ya zamo har guraren da kake ganin ma kamar bala'in ba zai je ba ya je. Amma kuma da ƙarshe kuma wasu suka dawo suka mai da abin kawai kasuwanci ko wani abu na yawo da hankali, ita maganar corona. Amma ni dai abin da na sani, in dai aka taɓo Allah da kisan musulmai to sai fa bala'i ya biyo baya. Duk wanda yake da daman yayi magana ya ƙi magana to ya saurara, in bala'i ya zo